Masu sauraron mu Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin sabon shirinmu na fasahar marubuta. Shirin nan da kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. A yau ma muna ɗauke da wani littafi mai suna Da'iman wanda Mamuji ta wallafa. Ni Mastura Sharif Uba Inkiya Suhaimat da zan gabatar. Nake cewa a yi sauraro lafiya. Sallama take kwaɗowa tun a ƙofar gidan har ta shigo ɗan ƙaramin tsakar gida. Sanye take da atamfa 'yar leda kalar kore shar, wato kalar asalin ɗan ƙauye. Sai wani gyale fari da ta yafo mai baƙin lesi da 'yar jakar hannunta baƙa da ta farfashe alamar tsufa. Duk da ita ce tafi kowa wayewa a ƙauyen tunda ita ke zuwa birni. Shekarunta za su kai 39 zuwa 40. Wata sallamar ta kuma kwaɗowa tana faɗa. Wai duka gidan nan ba kowa ne nake sallama ba a amsawa? Daga bayanta ta ji amsa mata cikin wata siririyar murya. Jiyowa ta yi a ɗan tsorace, tana ganin ta haɗe fuska tare da watsa mata harara ta ce, lallai na yarda da kin samu sake a wurin Ladungu, munafuka mai kama da mai yar uwarta. A ce kina cikin gidan nan nake ta rangada sallama amma ki yi lukus a ɗaki? To mai uwar me kike a ɗakin? Sun kuyar da kanta ta yi, murya na ɗan rawa ta ce, ki haƙuri iya Jummai, wallahi kaina ne ke ciwo ban ji ba. To dama ina zaki je? Ladungo ta ɗaure miki gindin iya shege. Ladungo ce ta fito daga ɗaki cikin sauri tana ɗaura wa gwiguyan kanta ɗan kwali, murya cike da masifa ta ce, wai haniyar me nake ji ne a gidan nan? Washe jajayen haƙwaranta ta yi da suka dafe tana faɗa. A Jummai, lafiya daga zuwanki kike faɗa? Ba dai wannan mai kama da muciyar ce ta taɓa ki ba, yanzu na sa buba ya mata takan shanu. A'a ƙyale ta, daga yau kuma ai an daina dukanta, dan na zo mana da mafita a kanta, kuma wallahi ba ƙaramin samu za mu yi ba. Ke, wallahi har maka sai mun je. Washe baki Ladungo ta yi cike da farin ciki ta ce, haba Jummai, yanzu na ji zance, ni dai idan za mu samu kuɗin aiko gidan cire kai ne zan ba da ita na huta da ganin wannan shegiyar fuskar tata mai kama da jariran aljanu. Ɗakin Ladungo suka shige ta ɗan leƙo ta ce, kuma wallahi kafin na fito ki tabbatar kin yi wanke-wanke, kin ɗora min abincin saidawa ta na rana. Munafuka dangin Ifritu. Sumsum ta wuce ta fara haɗa kayan wanke-wanke idan ita ta riga da ta saba da zagi, cin zarafi, duka da wahalar baba Ladungo da 'ya'yanta Buba da Idi da kuma babbar aminiyarta wato iya Jummai. Gyara zama ta yi ta kalli aminiyarta ta ce, Ladungo, wani alheri na gani. Na ce to lallai ke ce kika cancanta da shi. Wato can gidan Hajiyar da nake zuwa birni kai mata yan aiki. Da sauri Ladungo ta kaɗa kai ta ce, ina jin ki Jummai. Wato wani alhaji ne mai shegen kuɗi a can Abuja. Ɗansa da ya fi so fiye da komai a duniyar nan ya samu matsala ta taɓin ƙwaƙwalwa. Sanadiyar shan ko menene sunan oho ni na manta. Mahaifiyar yaron ta rasu tun yana yaro a ƙasar Turawa ya tashi a can ya koyi shan abin har ya samu matsala. Matar alhajin ita ta ce ba za ta iya ba, shine fa aka yi ta kai musu aiki duk wadda aka kai guduwa suke ba sa iyawa saboda mahaifin yaron kuma bai cika zama ba. An yi na asibitin har sun gaji, shine aka kira malami ya ce san mu ne aka yi wa yara. A takaice dai ba a sami mai iya zama da shi ba, shine malamin ya ce a yi masa aure saboda matarsa ba za ta guje sa ba. An yi neman matar da za a aura masa babu saboda kowa tsoro yake. To matar alhajin sai ta bugo Hajiyar da nake zuwa birni gurin ta ce a samo mata ko da 'yar ƙauye ce, idan ya so in ya warke ya sake ta, kuma ta bada kyautar miliyan 1 ga duk wanda ya bada 'yarsa aka ɗaura wa yara. Shine naga wannan mai kama da musullar kitsan ba ta da wani amfani a gare ki, ba gwara ki bada ta ba ki huta da dangin mayu. Wani irin fitsari ne ya kusa kubcewa Ladungo, ta waro ido jiki na rawa ta ce, Jummai, miliyan 1 ya za mu yi da su? Kwantar da hankalinki, miliyan 1 din nan rabawa za mu yi mu da 'ya'yanmu, tunda duk babu mai abin yi a cikin su sai sace-sace. Kin ga kuwa mun huta. Wata irin guda Ladungo ta saki tana shewa ta ce, wallahi Jummai, idan kin je yau ki ce na ba su ita ko gobe suke su a zuwa daura. Cike da farin ciki tare da ƙwarin gwiwa ta isa Kano gidan Hajiya Salamatu ta zayyane mata an sami yarinyar da za a daura auren da ita. Cikin farin ciki ita ma Hajiya Salamatu ta kira matar Alhajin Hajiya Zinat ta faɗa mata an samu. Murna ta yi sosai tare da cewa, to shikenan yanzu zan aiko da kuɗi 500 a siya wa yarinyar kaya kuma a koya mata abubuwa da ya kamata, dan nan idan ta zo babu mai lokacin koya mata yadda za ta yi aiki da sauran abubuwa. Kuma ina son ta ɗan yi clean kafin nan da sati saboda dadinsa da ya zo za a ɗaura auren a ranar Juma'a. So ba na son ya zo ya ganta kaca-kaca ya ce an fasa, dan gaskiya ba zan iya ci gaba da wahalar nema masa masu kula da shi ba. Kuma ina son ta zo nan Kano gidanki a ce ke ce uwarta, dan ba na son iya san 'yar ƙauye ce. Kin gane zancen kuwa? Cikin rawar jiki ta ce, ai duk abin da kika faɗa kamar an gama ne Hajiya. Yauwa, to shikenan sai an jima ku. Tana datse kiran Hajiya Salamatu ta kalli Jummai ta ce, to Jummai,
kin ji dai abin da ta ce, don haka ya kike ganin za a yi da iyayen yarinyar? Cikin washe baki Jummai ta ce, ai Hajiya ita yarinyar ba ta da kowa sai matar mahaifinta da ta ba da ita wato aminiyata, saboda uwar yarinyar ta rasu kuma ba ta da dangi saboda buzuwa ce, daga Nijar ta tsallako, wai iyayenta gobara ta cinye su. Shine fa mijin aminiyata Ladungo ya taimaka ya aure ta, suka haifi yarinyar. Bayan aihuwar yarinyar a haihuwa ta biyu ta rasu ba tare da ta haihu ba. Bayan rasuwarta da shekara 7 shi ma malam din ya rasu, sai yarinyar ta taso hannun aminiya ta Ladungo. Kuma Hajiya yarinyar shegen kyau ne da ita, kamar jikar aljinu, ga gashi kamar ka ara kai kitso. Sannan duk ƙauyen nan ita kaɗai ta yi karatu, dan malam kafin ya rasu da kansa yake kai ta ya ɗauko ta. Wata irin dariyar farin ciki Hajiya Salamatu ta yi, ta ce, gaskiya shi yasa nake son ki kuma nake yaba miki Jummai, dan kin iya zaben kwarai. To shekarar yarinyar nawa kuma yaya sunanta? Shekarar ta 16 kuma sunanta Nazli. A can bangaren kuwa karfe 3 a ƙauyen ta kai ta musu cikin gidan Baba Ladungo. Kuɗi masu yawa kimanin 50,000 Hajiya Salamatu ta zubewa Ladungo a gabanta ta ce, wannan so mun taɓi ne na a bani yarinyar na je da ita na fara shirya ta, kafin sati sai ku same mu a can Kano sai a ɗaura auren a can, su kuma sai su wuce da ita. Idi ne saurin waftar kuɗin ya ce, ai dama ko ba ku zo yau ɗaukar ta ba, mun shirya kai ta gobe don kawai a yi auren mu samu kuɗin shanawa. Buba ya ce, ni dai ku bani kaso na wannan da aka kawo na tafi, don ina da gurin zuwa kafin a kawo masu yawar. Ladungo kuwa kwalawa Nazili da ke tsakar gida kirate, tana jibgar wankin Ladungo har da na Buba da Idi. Zuwa ta yi ta durƙusa ƙofar ɗakin cikin nutsuwa da sanyin muryarta ta ce, gani maza je ki haɗa tsummanki, birni za ki je yanzu. Ras gabanta ya buga, don ta san abin da suke niyyar yi mata na aura mata mai taɓin hankali don ta yi jinyarsa akan kuɗi, saboda ta ji firarsu lokacin da take faɗa wa su Buba jiya. Kwana ta yi tana kuka don ta ƙara tabbatarwa da kanta rashin gatanta, amma ba za ta bijire mata ba, don ko da ta bijire ta tabbatar korarta za su yi a gida, da ta rasa gurin zuwa kwara ta bi umarninsu ko kashe ta ne marar lafiyar da yi ta huta da bakin ciki da azabar da take ciki. A motar Hajiya Salamatu suka zo har Ladungo ɗin, don ita ce uwar amarya, sai an ɗaura aure za ta koma. Satin su ɗaya a Kano, kuma a yau ne ake ɗaura auren bayan an yi komai na neman aure a gun mijin Hajiya Salamatu, don shi ma lashamoni ne, bare da ya ji ɗan hamshakin mai kuɗin nan ne Alhaji Zaid Umar. Duk wani abin da ake so ta koya Hajiya Salamatu ta tsaya ta koya mata, irin su amfani da abubuwan da ke cikin toilet na masu kuɗi, da haɗa shayi da gyaran guri da dai sauransu. Sannan sun siya mata kaya daidai misali, shi ɗin ma dan dai kada Hajiya Zina ta ganta da tsumman kayanta ne. Nazili kyakkyawar yarinya ce, fara tas mai dogon gashi da dogon hanci, gata don manyan idanu da ɗan siririn lips ɗinta jajaye. Duk da tana cikin tsananin wahala, hakan bai hana tsananin kyawunta da nutsuwarta fitowa ba. Ta faru ta ƙare. Karfe 11 Alhaji Zaid Umar ya iso Kano da tawagarsa, kai tsaye suka wuce babban masallacin Juma'a da ke Kano, don a can za a ɗaura auren na ɗansa tilo da yake matuƙar so, duk da dai angon ba zai yiwu a fito da shi cikin mutane ba, yana can Abuja, a can aka baro shi. Mijin Hajiya Salamatu Alhaji Yaro shine uban amarya kuma wakilinta. Guri ya cika ya batse da manyan mutanen Najeriya har ma da jajayen fata. Jiniyoyi ne kawai ke tashi. Karfe 1 daidai dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren Tamir Zaid Umar da kuma Nazli Ado ta kai. Tana jin Alhaji Yaro ya shigo gidan ya ce, an ɗaura aure kuma ga jib nan guda 10 Alhaji ya aiko a kai masu ɗaukar amarya airport su wuce Abuja. Ido Ladungo ta zaro ta ce, wallahi ba inda za a sallame ta da kuɗinta. Ta yi komawar ta gida tare da su Buba da suka zo ɗaurin aure. 100 Hajiya Salamatu ta bata suka wuce, bayan Nazli ta rike ta tana sakin wani irin marayan kuka mai ban tausayi, wanda har a karo na farko Ladungo ta ji tausayinta. Amma tana duba kuɗin hannunta sai ta fincike tana faɗa, Allah ya sa ya ɗirko miki ciki a cikin haukarsa. Kuka take sosai marar sauti har suka iso airport ɗin, ita da Hajiya Salamatu da Jummai da wasu aminan Hajiya Salamatu. Sam tashin hankalin da take ciki bai barta ta ji tsoron jirgin ba har suka isa Abuja. Wasu jibgan motoci suka zo ɗaukar su. Wani hamshakin ƙaton gida
suka shiga mai hawa 3. Haɗuwar gidan har ta yi yawan faɗa ga masu sauraro. Ga masu kuma tsaro zagaye da gidan. A Vice Quarters aka sauke su, 'yan aikin gidan suka dinga kawo musu abinci da na sha. Ruwa kawai ta sha ta tsaya kallon su, iya Jummai suna ta kwasar gara. Suna gamawa aka aiko Hajiya na son ganin su, suka miƙe dukkaninsu suka bi bayan 'yar aikin. Ya salam, falon da suka shiga haɗuwarsa sam ta ɓaci saboda uwar dukiya da aka narka a cikinsa. Zaune take akan ɗaya daga cikin sofa ɗin falon, ta zuba ado tana baza ƙamshi. Kallon su ta yi a yatsuna ta ce, tunda kun gama abin da ya kawo ku, ga mota nan, yau za ku koma, komai dare za a kai ku Kano. Mint ɗin 1000 ta miƙa musu tare da cewa su wuce inda wani abu za ta kira Hajiya Salamatu a waya. Miƙewa suka yi jiki a sanyaye suna mamakin wulaƙanci irin na Hajiya Zinat ɗin. Sun kawo mata amma ba gode bare na gode, sai ma mai da su gida da za ta yi a daren, ko hutawa ba za ta bari su yi ba. Hajiya Salamatu ta kalli Nazili ta ce, ki haƙuri Nazili, Allah ya baki dauriya da haƙuri. Suna ficewa ta fashe da sabon kuka don ita gidan ma tsoro yake bata. Kallanta da kyau Hajiya Zinat ta yi, ta ga ta yi yaranta, amma tun da an ɗaura auren za ta iya ne. Ta yi gyaran murya tare da cewa, ki daina wannan kuka don bautar aure zaki. Idan kuma ya warke ya san yadda zai yi da auren, amma dai yanzu ki tashi a kai ki fat ɗinsa, ma'ana hawan ƙarshe, can ne fat ɗinsa. Hawa na 2 kuma namu ni da daɗinsa, sai na ƙasa gaba ɗaya shine na baƙi da masu aiki. Tamir baya iya magana, bai san kowa ba saboda kwakwalwarsa ta juyi. Don haka yanzu aikinki kula da cinsa, shansa, tsaftarsa, ke komai ma nasa. Nafisa, ɗauki akwatinta ki kai ta sama fat ɗin Tamir kafin gobe ta zo ta gaida dad ɗinsa don a goben zai koma Paris. Stairs suka haye har hawa na ƙarshe. Ta buɗe ƙofar falon da ya fi na ƙasan tsaruwa da haɗuwa ta shige har ƙofar ɗakin da yake cike da kayan alatu. Ta kalli Nazili ta ce, ni daga nan zan koma, ki zo ki rufe muku falon don yana fitowa idan aka bar kofa a buɗe. Jikinta babu inda baya rawa, amma haka ta rufe kofar falon. Hawaye na bin fuskarta na tsoro da fargaba. Haka nan ta ji tana son ta leƙa ɗakin ta ganshi ta kuma gaya yake. A hankali gabanta na faɗuwa ta tura kofar ɗakin ta leƙa. Wani ɗan saurayin farin balarabe ta hango kwance, amma keken gadon ɗakin yana bacci, hankali kwance kamar mai cikakkiyar lafiya. Saurin koma ta yi da baya tare da jan kofar, jikinta na makyarketa, fitsari na neman kufce mata saboda tsabar tsoro. Sannan hawaye suka balle mata, ta yi saurin barin kofar. Ta durƙusa tana kuka tare da toshe baki don kada kukan ya fito. Kiyayyar su Baba Ladungo ke min har ta kai su aurawa aljanini, don wallahi wannan ba mutum bane, dan ban taba ganin mutum mai kyau irin haka ba. Sannan gashi fari sosai, ya ma fi dan mai gari da ke birnin karatu fari. Kuka ta ƙara fashewa da shirar jikinta na tsananta. Jin ƙarar buɗe ƙofar da take tsugune ne yasa ta miƙe da sauri kamar fitsari zai zubo mata, fuska cike tab da hawaye. Wadda ta kawo ta din nan ce ta dawo dauke da tray din abinci da magunguna. Ta kalle ta ga yadda ta yi shaɓe-shaɓe da kuka da zuba, duk da esin da ke ɗakin kusan guda 3. Bata san da ta bushe da dariya ba. Ganin dariyar da take nesa hankalin Nazil ya ƙara tashi, ta ƙara barkewa da kuka. Ganin dai da gaske take kukan ne yasa ta daina dariyar, ta aje tray din akan center table din falon. Ta kalli Nazili, duk sai ta ji ta bata tausayi saboda kasancewar ta yarinya, amma saboda kwaɗayi irin na iyayenta sun aura mai taɓin hankali ita. Yi shiru ki daina kuka, ki faɗi me yasa kike kuka. Jan numfashi ta yi cike da tsoro ta ce, tsoronsa nake ji wallahi, ban taɓa ganin mutum mai kamar sa ba. Wata muguwar dariya ce ta ƙara tasowa Nafisa, amma sai ta gimtse saboda kada ta ƙara tsorata ta. Kin ga zo zauna na faɗa miki komai a kansa. Kasa zama ta yi akan Royal Cushions ɗin da ke fala, sai ta sulale ta zauna a ƙasa tana ci gaba da sharar hawayenta. Ita ma Nafisar a ƙasa ta zauna, don dama ba sa hawa kujerun gidan saboda zaman su 'yan aiki, kuma hakan umarnin Hajiya Zinat ne. Yaya sunanki? Cikin muryar tausayi ta ce, sunana Nazili. To Nazili, zan faɗa miki komai game da Tamir don ki ji daɗin fara ɗawainiyarsa. Na farko abin da zan faɗa miki shine baya tashi bacci kullum sai karfe 10,
saboda allurar da dakta yake zuwa kullum da dare yana masa saboda ya samu ya yi bacci, don idan ba da allurar ba baya bacci. Abu na biyu kuwa shine da ya tashi za ki kama hannunsa ki kai shi toilet ki yi masa brush, kafin nan ni kuma na kawo masa abincinsa sai ki bashi magani. Daga nan sai masu yi masa wanka su zo su yi masa da sauran aikace-aikacensa, sauran kuma ki za ki ji da shi. A takaice dai sallarsa da cinsa da shansa duk da wani abu na bukatarsa yana kanki. Sannan babban abin shine ba a barinsa shi kadai a ɗaki ko a falo ko a ina ma, saboda taɓin hankalin nasa mugun tsoro ya sa masa. Ki daina jin tsoronsa don mutum ne kamar ki. Abin da ya sa kika gan shi haka, mahaifiyarsa ce 'yar ƙasar Larabawa, don haka ki kiyaye duk abin da kika ga baki sani ba. Idan na shigo kawo abinci kya iya sanar da ni, don Hajiya ba ta son in aiki na hawowa sama sai ni kadai, ni ma din da ni ke kawo masa abinci. Miƙewa ta yi da sauri saboda kada Hajiya ta fara kiranta ba ta kusa. Wani irin wawan tagumi ta rafka tana juya bayanin Nafisa a zuciyarta kafin ta miƙe ta nufi ɗakin don ƙara leƙawa ta ga wannan Balaraba. A hankali ya buɗe daren idanuwansa, jin babu motsin akwai mutum a ɗakin ya sa saurin zabura ya miƙe tsaye a tsakiyar gadon yana raba idanu. Motsin shigowa ɗakin ya ji, aiko tsoronsa ya tsananta, ya duro daga kan gadon da sauri ya bayan ƙofar ya laɓe tare da saurin ciro durowar madubi ya lafe a bayan ƙofar. A hankali kamar barauniya ta turo ƙofar tare da zuro kanta, aiko ba ta yi aune ba ta ji saukar abu kamar an kwaɗa mata guduma. Ta ɗago idanuwanta da suka fara ruwa ta ɗora su a kansa kafin ta sulale ƙasa a sumi. Masu sauraron mu sai ku jirace mu a shirinmu na gaba. Episode na gaba insha Allahu za mu ɗora a inda muka tsaya. Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Bakoji TV, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Ni Mastura Sharif Uba Inkiya Suhaimat nake ce muku wassalamu alaikum.